Assalamu alaikum, barkanmu da dawowa wannan channel nawa. A yau zan nuna muku yadda za ku yi wa'innan cookies din a sauƙaƙe da abubuwa guda huɗu kacal a cikin lokaci ƙalilan. Wannan na using hannuna ne na shaping ɗinsu. Wannan design kuma na biyu na yi amfani da cookie cutters ne na using. So a nan dai za ku iya using hannunku ko ku using cookie cutters ku yi. Dalilin da yasa ne da hannuna kenan don ku san cewa ba sai kuna da cookie cutters za ku iya yin cookies ɗin nan ba. So shi kuma cookies ɗin nan za ku iya controlling adadin sugar da za ku sa a ciki, sannan kuma kun ga ba preservative, kun san it's healthier than wanda kuke siya a shago da sauransu. A nan dai za mu fara. Za ku fara da saka gishiri a cikin fulawan ko sai ku motsa shi ku jujjuya. Sai ku ijiye a gefe, sai ku ɗauko wata roban daban ku saka button ko ko margarine. A nan zan saka icing sugar ɗina. Ita dai icing sugar ba sai in ba ki da ita za ki iya daddaka normal sugar kike sa. Za ki iya yin blending ɗin sugar naki ya gari ko ki daka a turmi duk wanda ya zai fi miki. To za ki ta mixing ki ta juya shi ki ta juya shi ki ta juya shi. A nan in kina da hand mixer za ki yi amfani da shi. In kuma wish kike da shi iri na haka to za ki iya yi. Ban yi amfani da mixer ba saboda akwai wa'inda na san ba su da mixer. Haka nan za ki ta juya shi har sai ya haɗe ya yi haske a ido. To a nan dai sai ki fara zuba fulawan ki kina jujjuya shi. Sai ki ɗan ɗaga vanilla kaɗan. A nan na rasa clip ɗin shi yasa. Haka za ki ta zuba fulawan ki kina juya shi har sai ya yi jikin shi ya haɗe. To a nan zan barbaɗa ragowar fulawa na in juya kuma doɗina a ƙasa don in motsa shi yadda ya kamata. Yanda zai haɗa jikin shi ga baki ɗaya. To kamar dai yanda kuka ga ina yi haka zan ta yi har sai jikin shi ya haɗe ga baki ɗaya. To, a nan kun ga jikin shi ya haɗe ko? Zan ɗauke shi in maida shi a cikin bowl ɗina sai in rufe shi in saka a fridge don jikin ya ƙara haɗewa sosai. To, a nan bayan minti kamar 20 na fito da shi. Zan barbaɗa fulawa a ƙasa sai in sa. Na ɗan yanki kaɗan wanda zan nuna muku yadda za ku iya yi da hannu. Sauran kuma zan yi amfani da cookie cutter na in yayyanka shapes ɗin. To a nan na fara amfani da watannan cutter mai kamar fulawa. Zan ciccire shapes ɗina in jera a baking tray ɗina. To shi ragowar nan da ya rage kawai za ki ƙara haɗe shi ne ki ƙara motsa shi har sai ya haɗe kansa. Shi ma ki ƙara barbaɗa fulawa ki ƙara cire shape ɗin da kike so. Kamar yadda kuka ga na yi a na biyun nan kenan. Kun ga wannan ina cire heart shape ne. Haka dai za ki ta yi har sai doɗinki ya ƙare ga baki ɗaya. To wannan shi ne wanda na gutsara da farko don in nuna muku yadda za ku iya yi ba tare da cookie cutter ba. Za ku fara da yankan ɗan ƙarami haka nan kaɗan sai ku mulmula shi ya yi cycle sai ku matse shi a tsakanin palm ɗinku. Sannan daga baya sai ku saka fork ku ɗan
danna akai dan ya bada wani shape boot ta tsaye ta nan angle din da kuma ta nan barayin haka za ku yi ku ci gaba da kallo za ku fahimta me nake nufi in kun mulmula sai ku matse shi tsakanin hannuwan ku biyu sai ku sa fork ku danna akai kuna yin haka sai ku ƙara bin shi kun ga yadda ya bada wani shape mai ma'ana to haka za ku yi wannan ko baki da cookie cutter za ki iya yin cookies ɗinki to anan zan jera shi a baking tray ɗina sai in gasa shi a oven na kaman minti 20 15 haka zuwa 20 wannan su ne wa'incan shapes ɗin da na yi to cookies dai na gama za ku iya shan shi da madara mai sanyi ko da tea ko ma dai ku ci haka nan ko ku sa ma yara a lunch box da sauransu da Allah kar ku manta ku je YouTube channel ɗina ku yi subscribing ku yi liking ku yi tagging ƙawayenku da abokan arziki na gode sosai.